Ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna RABO TV domin samun interview comedy. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku mana liking ɗin bidiyon nan. To, yau dai maganar da zamu yi akan auta MG. Buga maka tambari me zaka yi da tambari? Zan yi tsokaci. Kai tsokaci to aini ma abin da nazo nayi kenan. Nazo in ji tsakaninka da Adam zango. Gargaɗi. Okay, abin da ma zaka ce min kenan to na ma fasa yin interview da kai. Mai da lokaci. Adam zango da gaske akwai rashin jituwa tsakaninka da shi? Ta MG domin duniya mun ji suna cewa wasu sun ce kuna jituwa wasu kuma sun ce ba kwa jituwa wai domin kai ne. Haka ta kuma dan ina so in yi kafirci da tsagudi a wani kawai dan ina so in ji abin da ke tafiya domin in sasanta su saboda mu a masana'antar nan ba ma so mu ji an ce wani da wani ba a jituwa. menene Ke baka ji ba abin da na ce ba ma so ana samun matsala a wannan masana'antar. Adam zango ina so in sasanta amma ka ji abin da suke cewa. Ka gani kai ma abin ya baka dariya abin da suka yi min wai ba sa so in interview wannan bidiyon. Assalamu alaikum jama'a. A cikin wannan watan ne mutane suke ta magana tsakanin Adam zango da auta MG. Sarki kakka damu wannan ba matsala bane zan magance ta. Yanzu abin da nake so na gaya ma duniya irin wannan abin yana faruwa hakan ma ya faru. Ko san me mafita? Ni ko na san menene mafita. Auta MG na dawo gare ka. Mai da lokaci. Tabbas haka ne na dawo gare ka lokacin interview da kai yayi. Ya tanadi babu adadi. Yawwa haka nake so na fi so daman ka je kai tanadi yanda da na tambaye ka kawai ka bani amsa. Ni ba mai laifi ne. Ke kai mai laifi ne dama da gaske kun samu matsala da Adam zango. Komai gare mu. Ba komai gare ku yanzu dai kana so ka ce in mun fuskanta ba matsala tattare da ku shine kuma naji ana cewa ka butulce. Allah kare ni ba za na butulce ba. Yanzu abin da nake so in fahimta wannan abin da ake gaya kenan ba daidai bane kenan wasu ne suka zo suka yi yada yanzu masu irin yada irin wannan abin me zaka iya ce musu kenan sun yi dace. Akwai dace ba. Gaskiya ne wannan magana yanzu duk duniya yanzu in ka bincika duk inda ka je sai ka ji ana wannan magana kusan duk duniya ta dauka. Tabbas auta MG wannan ganin ka wannan bidiyon da na yi shi saboda menene domin a daina hada wani da wani amma kai a ganin ka saboda menene nayi. Gaskiya mutane irin wannan abubuwa da kuke ku dinga hada wani da wani gaskiya bai kamata ba ko ba haka ba abale. Allah ya baka hakuri kawai dan na tambaye ka kawai shine kawai. Ban gaya ma wani abu ba daban sa. Ba za ka so a dinga hada ka da wani ba a ce ma ba kwa jituwa ba za ka so hakan ba. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. Kai na kuma to fa. Sha. Ka da zuwa tashar RABO TV inda wannan ne farkon zuwan ka kar manta ka danna mana subscribing sana ka danna mana alamar kararrawa yanda daga mun saki sabon comedy zaka gan shi kai tsaye sannan kai mana liking kai mana sharing